labarin da muka samu wai za a canza kudin Najeriya ko lura wai za a canza musu fasali ban sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne haka dai aka ce da 500 har da 1000 yawa to abinda nake so na ja hankalinmu a kai tambayar shine menene makasudin canzawar kuma mecece manufar menene kuma dalilin muna tambayoyin ne saboda an yi a baya saboda tsabar gaba da musulunci kawai arnan kasar nan saboda sun rena hankalinmu mu kuma zama susaye dan boko in ya samu mulki abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kudin alayyahu ba sa wakiltan addininmu da haka sai su yi wani abu kaɗan su jiya reaction ɗinku in kun yi shi sake yi tun zamanin tsohon gonan babban banki wanda gonan anambra ne a yanzu suludo suka yi haka abinda ke damunsu wai akwai arabic a cikin kudin najeriya arabic to karkace wannan abu ne da ba a magana dole mu dinga magana kan da shafe mu saboda tsabar gabansu da addini sun kasa fahimtar ba ma larabci ba ne an gane ko rubutun ajami ne an yi amfani da haruffan larabci ne domin iyar da sako ga bahaushen da baya jin turanci to dole ne turancin dole ne amma ya san kudin shi dole ne waɗanda suke da wayo cikinku sun san da kudinmu ana kinsa fam ɗaya haka a rubuce haka ne fam ɗaya da rubutun ajami lokacin da tura suka ba da mulkin mallaka cewa suka yi za mu bar ƙasar nan kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kudin ƙasa don ya nuna kuna da kalca irin taku inyamurai da sauran kafirai su suka kawo bakin boko suka ce muka koya muku wannan we taught you this su ku 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun aji ba mu koya musu ba kakannin suka koya musu wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardar kudinmu to nan tarihin ne ke kona musu rai suka kawar da shi lokacin suludo tunda sun ga kun yi shuru ba ku ce kala ba za su kuma sake yi kuma ai mun samu wanda suka zama gwamnonin babban bankin me suka yi a lokacin da suka samu damar reversin wancan sakatun da aka yi to haka muke fa ni na san a lokacin sai da aka kira suludo da ni da marigayi Adamu Ciroma Allah ji kanshi a Abuja mu zauna suludon bai zo ba mu tambaye shi me dalilin abin da kuka yi sai ga wani dan mugaci ai tsari wani irin tsari ba riga tsara ka aka kishin addinin ka shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos a Lagbado AIT mai gabatar da shirin ta ce da ni and now you are Islamizing our Nigerian currency na ce how gashi na makuna musuluntar da kudinmu na ce kamar Arabic na ce look at you wai ga larabci nan a rubutun ku na ce kin ga ba larabci ba ne wannan muna kiransa ajami in biki sani baki sani hausawan da ba sa iya karanta turanci don haka sai aka ɗauko haruffan larabci aka rubuta musu ajami naira guda naira don kar aje a cuce su ba 'yan ƙasa ba ne ba su da cancantar a basu information kin ce arabic saboda biki sani ba yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani turanci ne ko hausa to ki biki gane ba na ce amma saboda tsabar ƙeta da ke zuciyarku na ce to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi to ai bakin boko yana wakiltar kiristanci ne wanne fi yawa a cikin kuɗin namu the look at you talking you don't even talking about it wannan shekara kusan 25 kenan wata ran na hau jirgi daga yau zan zo Kano kun san abin da ya faru lokacin da aka canza kuɗin aka cire bakin boko bakin arabiya kai sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida sai ya nuna sabuwar naira sai ce our born again naira kun san kalmar born again ba ku san born again ba kalma ce ta coci
kalimatun kanasiyya tabshiriya. It's an evangelical term. Our new born again naira. Haka muke zaune kawai. To muna son mu san dalilin wannan abu din. Saboda tsabar ga tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin. Aiki kuka ba su ai. Komai na ku su yake shi. Da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa ba su bata lokaci. Ma bata lokaci akan wannan ai. Shi yasa sai su aro na suna na musulmi da sauransu misali. Amma in ba haka ba menene dalilin wai canza kuɗin kuma me dalilin wai ainihin shugabanni su rattaba hannu shikenan abin ya riga ya wuce ina wakiltar addinin kuke ba so suka zaɓe ku musulmi ne wannan cin amanar mu ne gaskiyar magana da na yi magana kan abin da shan haƙƙin ku tsare haƙoƙin al'umma kuna wakiltar mutane musulmi sunan kuna wakilci a ringa yi mana hawan kawa sai ku dinga kyalewa to zama lafiyo haka lafiyar take a taba addini so la'alla ka ce wani dalili ne ake yi wani regulatory measure ake dauka financial ethics duka ta turancin ka dai amma me dalilin cire wannan ainihin harufa shi ba haushe ba shi da haƙi kenan dole sai ya iya turancin dole ne kirista dan masar dan coptic church in yace nasrun min Allah shi auren shi yayi daidai amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya saboda musulunci ake ba su da komai illa komai musulunci a yake shi blindly duniyar ilimi da fahimta ba a haka to kun dai ji bayanai zuwa gare ku waɗanda kuke da alhaki mu dai haƙƙin mu ga ya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya wannan shine tsokaci ɗaya cikin tsokaci guda 4 ba zan kawo sauran ba saboda mu samu dama mu karanta abin da muke so me kike so